Kamar ya zama abin kushe an ce ya hana kowa. Waɗansu suna kafaɗin dama yan mutu ya zama. Ka ce ba musulmi ba? Kama yaro kana zubgarsa haka? Da Allah cika shi. Saboda me Haba malam, ka cika hin mana. Yaro nasiha ake mai. Nasiha ake mai. Shi ne bin abu. Shi ne bin zabin mutane. Kai. Ba kaji bai kyale ba. An ba shi kuɗin magi ya zo shi ne ya je kashe. Yanzu wani tashi ya haƙuri da Allah. Hawa, da me Allah. haka? Ka daina dukan sa mana. ka san abin da yake yi kuwa? Haba da Allah. Kai. Malam ka natsu Dan dan Allah ka Allah. bani. Yara ba dukan su ake ba. Nasiha zaka musu, za su gyara. Amma kana dukan Wannan yaron ba zai ta gyara ba. Zai gyara, ka kyale shi. Saboda me kace zai gyara? Ka kyale shi da Allah zai Shi gyara. kenan zan rabu da shi. Zai Ba gyara. ni hakan ma ba zan rabu da shi. Haba zai gyara. To ai shi Da kenan. Allah ko kun je gida kakkara ke. To ai shi kenan. Ya sunan yaron ne. Sunansa Buhari. A ci gaba da cin Buhari ya dan kuɗin burau ba.